Yanzu aka samu rahoto cewa Sarkin Kebbi Alhaji Sama'ila Muhammad Mera ya yi kira ga al'umma cewa su haɗa kai domin siyan makamai don kare kayukansu, kasancewar gwamnati ta gaza ta kare rayukan 'yan ƙasa Najeriya. Kada ku manta da jihar Kebbi ya kasance yana makotaka da Zamfara da Sokoto, a yayin da ya kasance ana fuskantar kalubale na rashin tsaro a wayannan jihohi, wanda ya kasance ana kwashe mutane daga ƙauyuka ana kaiwa daji kuma ana buƙatar kuɗin fansa, wanda an samu hakan a jihar Oyo State a yayin da aka kwashe yaran makaranta har wajen 45 kuma aka yi garkuwa da su tare da malamansu, wanda a yanzu haka ana buƙatar makudan kuɗi kafin a sake su. Dalilin haka ne Sarkin Kebbi Alhaji Sama'ila Muhammad Mera ya yi kira ga al'umman shi cewa dole fa sai sun zo sun haɗa kai, sun haɗa kuɗaɗe domin su sai makamai domin su kare kansu, kasancewar gwamnati babu wani yunkuri da take yi domin kare al'ummanta, kasancewar halin faman rashin tsaro da ake fama da shi. Amma wasu suna ganin cewa bai kamata a ce Alhaji Sama'ila Muhammad Mera ya yi kira ga al'umma cewa lallai a zo a haɗa kuɗi domin a sai makamai ba, a matsayin shi na sarki wanda ya kamata a ce ya kwantar da hankulan al'umma, kasancewa ya nuna ma al'umma cewa gwamnati tana iya bakin kokarinta. Amma sai aka ga cewa Alhaji Sama'ila ya fito ya bayyana cewa mutanen shi su haɗa kai domin su sai makamai su kare kansu. Wasu suna ganin cewa maganan da yayin nan bai dace ba, ya kamata dai a ce ya fito da wani hanya a yayin da zai magana, bai kamata a ce ya fito kai tsaye ya bayyana wannan lamari ba. Wasu kuma suna ganin cewa abin da wato Sarkin Kebbi yayi shine mafita, kasancewa ana kama mutane ana garkuwa da su ba tare da wato ainihin haƙi ba, kuma ana buƙatar kuɗaɗe mai yawa a hannunsu. Amma in suka sai makamai, duk wa'ani 'yan ta'adda in suka zo wato tafiya da su, zai zanto su ma suna da makamai da za su kare kansu. Shin kuna ganin cewa abin da Sarkin Kebbi Alhaji Sama'ila Muhammad Mera ya fito ya gaya ma jama'a shi cewa su haɗa kai su tara kuɗi domin siyan makamai su kare kayukansu, shin kuna ganin ya dace ko kuma kuna ganin bai dace ba? Menene ra'ayinku?